Waɗannan gidaje da kuke gani su ne waɗanda gwamnatin jihar Gombe ta rushe saboda abin da ta kira cewa gidajen nasu ya hau kan titi, inda gwamnatin ta ce ta riga da ta biya su kuɗin diyya. Amma sai dai mutane na ta kokawa na ganin yadda aka rushe musu gidajen nasu. Bayan shafe lokaci da gwamnatin jihar Gombe ta yi na samar da tituna a cikin jihar, inda aka samu sabbin tituna a cikin Jeka da Fari da kuma Ceceniya. To sai dai wannan rushe gidaje da aka yi ya so sa rayukan al'umma. Wannan abu ya taba talakawa ne, idan da a ce masu kuɗi ya taba da mun san cewa suna da yadda za su yi, amma talakawa ne ya taba indirectly, kuma babu yadda gwamnati ta yi musu ba domin a ce an rage musu wannan ibtila'i da ya zo ya same su. Yanzu abun ya zo ya kasance wani ma da shagon shi, amma haka zai raba shagon tsakiya biyu. Ta yaya ne ake cewa za a gyara tattalin arzikin jiha? Wannan abu ai ba a biya su hakkin su ba, an shiga hakkin su ne, wasu ma da dama cewa suke sai dai a lahira. Kun ga kuma abu bai yi wa gwamnati daɗi ba, ko bai yi wa al'umma daɗi ba kenan. Mutum ya riga ya sa dan taro sisin shi, ya gyara inda zai gyara ya rufa kanshi asiri, to amma sai gashi an zo ana faman kafce maka wuri, abu bai daɗi ba. Abin da muke gani a wannan rushe-rushe da ake yi a jihar Gombe zai kawo mana ci gaba ne lamba daya, wanda za mu iya fin wasu jihohi da yawa ci gaba. Inda ake rushe-rushen nan, gwamna na ɗaya ya ce a bar mita uku, na ɗaya za a ja famfo, distan za a samu ruwa. Zaliha Babangida Hari, BTV.